Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shirin namu, wannan sabon shirin namu tare da ni Aunty Zee. Shirin da yake fadakantar da mu, ilmantar da mu game da nishadantar da mu. Yau zamu yi magana ne akan mace mai ruwan ido. Subhanallah, ruwan ido. To ruwan ido ai kamar rashin godiyar Ubangiji kenan, ko kuma ruwan ido ta wata fuska zamu saka ta. Ruwan ido kamar ga abin da yake gabanka. Kaji dauka ka dauki na gaban wani, ko kuma kai kana da abu ka nuna bai maka ba, kana hangen na wani. Ruwan ido yana kai mutum ga halaka to the extent, ko in ce ruwan ido yana da matukar hatsari sosai. Ruwan ido zai iya sa mutum yayi sata, zai iya sa mutum hasada, zai iya sa mutum keta da dai sauran makamantan su. Kamar ya nake akan dalilin da yasa nake cewa ruwan ido zai iya kai mutum, zai iya sa mutum ya sata shi ne, ni ina da shi amma nawa bai mun ba, na ga na wancan shi ya mun, na yi ruwan ido akan nashi, to kun ga in bani da kuɗin da zan siya irin nashi, to dole zan sa hannu in yi sata. Na biyu, ruwan ido yana sa hasada shi ne, ke kina da shi ni ban da shi, to dole zan miki hasada akan abin da yake da shi. Na uku, ruwan ido yana sa ƙeta. Shine idan ban da shi ke kina da shi, zan iya miki mugunta in bata miki yanda ke ma ba za ki amfana da shi ba. To kun ga ina ranar yin wannan abu, to a duk lokacin da ka samu naka, idan ka ga na wani ya fi naka, to kar ka duba na wanda ya fi naka, sai ka fara duba na ƙasanka. Alal misali, waya ce, in ke kina da waya, kika ga waya ki karama ce ta kawarki babba ce, to sai ki fara tunanin wayanda ba su da waya, kamar ma wayanda ba su da waya, sai ki fara tunanin wayanda ba su da kunna, balantana su ji magana. Kin ga daga nan ma za ki daga nuki, ki gode wa Allah, ki san Ubangiji ya miki ni'ima sosai. Kuma sannan as time goes on, in dai da rai da rabo da kuma rabo, to Ubangiji zai iya falala miki kema ki samu. Amma in dai har zaki sabon ido a gaba, to wallahi musamman ma a yammaci, wallahi rayuwarki tana cikin wani hali, rayuwarki tana cikin wani yanayi, saboda mene, ruwan ido har iskanci yana sa ƴaƴa mata. To kamar menene ruwan ido? In a bar ma ruwan ido ta abin hannu, a da ruwan ido akan saurayi ko miji, ke kina da saurayi, maybe saurayinki talaka yana dan buga-buga sai samu, wacce kin ga tana da saurayi mai kuɗi, zaki iya ruwan ido, maybe kuma ruwan idon ya kai ki ga halaka. Kamar me fa? Shine ita tana da saurayi mai kuɗi, baki san ina yake samun kuɗin ba, maybe ma ta yi dan wankin mota ne, ke kuma naki saurayin ta yi Reliance ne, shi yana da sana'ar kanshi, zaki iya tsallakewa ki tafi wajen saurayin ta yi soki, sai an yi auren ki gane cewa shi ma ba nashi bane, to kun ga daga nan ma baraka ta samu, daga nan ne kuma sai rashin zama auren ya ki daɗi. Allah Ubangiji ya bamu, sa mu dace, ya sa mu ƙarfin zuciyarmu. Wassalamu alaikum.